saboda ya za a yi a ce yau kana gidanka kana gonarka shekara da shekaru a zo a sa maka rigimar da za ka jawo wani abu ya tsaye da kai shekara biyu wannan shine karya kashe na wallahi a gane to saboda haka muna roƙo da waje Allah subhanahu wata'ala wannan abu da ya faru Allah yana gani tilastawa ne saboda haka Allah ya yi mana maganin abu kuma Allah yana yafe wa dukkan su gabaki daya kuma muna tuba da yan ciki da yan waje kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana ifrajin gaggawa kuma muna roƙo daga wajen Allah subhanahu wataala ya sa Hausawa su ƙara kasancewa a tsintsiya madaurin ki guda kuma wannan kalmar da Baros yake magana cewa ta bakan damiya ta Hausawa ita ce Hamra kuma ita ce Asima tamu ta Hausawa wallahi wannan gaskiya ne kuma yanzu ma an nana ta maganar kuma daga ganin Jalalin din nan ko yan Hausa suka gani sun ga Hausawan Sudan saboda haka wannan ita ce babbar bushara Allah ya saka muku da alheri Allah ya ji kan iyaye bayan da Umda Tase ya ce duk wanda yake so ya shigo cikin Khartoum ya sanar da Umda Tase ga majalisa ta Hausawa insha Allah ya zo kwana biyu ne kwana uku kwana daya zai tafi insha Allah zai yi ziyara kuma bayan sannan ya tafi kuma a can a gida ma ina bukatar addu'a akwai fada ta majalisa ta da ake ta kakaki ina nan ina gina ta gobe Umar za su je mun ziyara can kuma ina son addu'a daga wajen ku insha Allah kama a kammala ta kuma ita ma za ta zama ta biyu ce saboda ita ma an zo Umda Tase ni ma sai a je mun can sai mu zo mu gane cewa ana mana majalisu na zama saboda haka Hausawa sun zo mu girgijewa saboda haka a ƙara addu'a inna Allah wa mala'ikati yusalluna 'alan nabi salati goma ga annabi malam su roƙa mana addu'a da Harun Adam yawa muna fara addu'a